san riba ba ba kan ke shi ba ki san mai shawara tun ba ki mai da za ta cutar da kewa ba sai kin aje ka ba zuciyar ta ɗan ba kullum ina kan da wanke alƙawarin ki ba za da yana shi ba ki da shaɗar da ni ki na wasi da ni ba zan barke ba mai dara na ba ki na kai ba kamar da wasa da ki ba zai hayu ba da ke ba amma ke kin ke da kai za da yau da ki sake san da ya ce ke ba ke da ɗan san ki ne kaɗai zuwa majali rayuwa za ki duba ta rabe da ke da ta gani da shirya ta samu ta kare ta kai da kokari da kwari dole ki bin ban misali ne ne ki ne za ki bar rubai akan kina tare da koya shirayi da za ki samu domin cike ana da san tukai ko da ba wasa ki tunani ne jin kacewa zai ko da yau sai ki ji gare ki wani wani canza hali masu karki damu a kan ki zane da wuri ne mana mata ko da za su sani suwa don tsoro a kan ki koyar ma shi zan iya taɓa kai a bani bai gaba bai ke ko kuma a fili girma a lokacin za ki sani da marke masu aikin gaba da bima canje ba zan iya wani ya zama ko ba ta lokaci ba kusa da zuciya ta sayar ta aikin gani a ɗaya da mutum a ke ba mini ana kashe bai tambaye ne a dami dan dami sana jin da ki sani zuwa shi amma ke da mani da zanen sama na wajen maki a za a yi misali a yi asara ne a same ki har ya same kyawun hali ki dai da tsaya da yadda ki zo ki bi da makoma koli haka ne ba a canjin hali zuciya cikin talabini na amince a kai da ke da abin da zaki na baki ba halittar da saki harin ki zaki koya da ni na kama hai mai tsada kuma rikicin da ke kai min mishi ne ba tsohon ranar babarci ka tara ce a za ta fadi ɗaya ke bai da sanar ko a zuciya ki fara kawo ta nima na amince ki rana inda ke da zaki kamar yadda ce ba ba na tsiri ki na da kankanta da bishiwa ya kai ne kina sani damu da jiki na da kamu fushi ba karamin kure ba alamu ne ya ko ina karke damu na musakar da wani yana ba na so ayyaba mu ciyaman ko an bar ni ne amsin ne na manta wannan lokacin